Al'ummar ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu da ke jihar Adamawa a arewa maso gabashin tarayyar Najeriya sun koka game da rashin kyawun hanya da ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya, musamman hanyar da ta taso daga T-Junction har zuwa Kwaja, inda suka bayyana cewa shekara da shekaru wannan hanyar ke lalace, wanda hakan ke haifar da ƙalubale da dama ga kasuwancinsu. Musamman wanda ya danganci bin hanyar. Sun bayyana hakan ne ga sashin labarai na Gabdos Radio and TV, inda suke cewa hanyar ta kasance abin yaƙin neman zaɓe ga wasu 'yan siyasa, inda suke ziyartar su yayin yaƙin neman zaɓe su basu da alƙawura da dama, amma da zarar sun samu nasarar ɗarewa kan mulki ba su sake jin ɗuriyarsu, shiru suke ji kamar an shuka dusa. Ga dai koken mazauna wannan yankin. Salamu alaikum jama'a. Bisa koke-kokenmu ga gwamnatin tarayya da duk wanda gwamnati da abin ya shafa bisa wannan hanya da muke fama da shi na hanyar Gela. Wannan hanyar shekara da shekaru, a bayani dai ana cewa hanya ce ta federal government, amma ko state ɗin ana bi da duk hanyoyin da za a bi a gyara wannan hanya, wallahi shekara da shekaru muna fama da shi. Yanzu idan ko matarka da ciki wata 6 ta bi hanya, to in Allah ya da za ta sauka saboda munin hanya. Saboda haka muke roko jama'a federal government musamman da yake hanyarta ne ko da state government ba yadda ba a yi, ana yin haɗaka saboda a gyara hanya, ko da ma a gyara ya zama to ana biyan toll gate ma da mun riga mun fashi kuɗin, za a samar da aikin yi. Ko da gate aka sa, in an sa gate mota karama ta biya ko 1,000 ko babban mota ta biya 3,000 ko me, da wallahi da mun wuce wannan hanya. Amma yau shekara da shekaru tun 99 har zuwa yau, da kuma hanyar mararraba duka har yau siyasa, to anan muna ganin cewa siyasan ba ci gaba bane. In dai hakan ne, tun 99 hanya bai wuce kilomita 5 ko 6 ba, diganga ba zuwa nan, ina me hanyar Gelan nan yanzu haka dan a caban kace masa ya bi hanya, wallahi sai ya ce maka a gara ma ya tafi da kafa. Saboda haka da Allah ya taimaka, duk wanda ya rataya a kansa, ni da nake magana shi wanda abin ya rataya a kansa ya san cewa ya rataya a kansa yana da haƙƙi ya gyara. Amma zo ana raba mutane mashinshuna a kaza a bi maganan hanya, a ɗauki injin markaɗe a wani abu a bayar, to wannan hanyar ya fi mana komi. Duk yanzu wannan hanyar idan an gyara ta, masu acaɓan, masu mashin na hawa da kowa zai bi wannan hanya zai gamsar da mutane. Amma an tsaya akan waɗannan kame-kamen ba zai yi ba. Da su 'yan majalisar, da House Assembly, da Rep ɗin, da Senator duk suna da haƙƙi a kai, mu kuma talakawa muna da haƙƙi a kai. Wallahi wannan hanya abin ya kai mu ga bango. To yanzu guguwar siyasa ta tashi, to saboda haka anan za mu ga abin da suke bayarwan abin da ya wuce ne, sun biya ne, ba na sabon ba, sabo ne muke jiran su. Amma tsohon bashin mu da yake kai su gyara, wanda bai ɗauki nauyi ya sa hannu da Senator da Rep ɗin da kuma ko House Assembly ko State za ta iya gyaran hanyar nan, daga baya gwamnatin tarayya ta mayar mata kuɗi. Ni ne mai samari mai yogo. Ni ne Muhammad Jingi, mai sai da masara a tashan Gela. Muna rokan gwamnati da ya taimaka mana da hanyar mu daga T-Junction zuwa Gela, ko ya wuce har Kwaja, ko ya wuce zuwa Chahuda. Saboda hanyoyin ba su da kyau a gaskiya, motocin mu ma suna faduwa akan hanya cikin gari a nan. Saboda haka mun da roƙon gwamnati ta taimaka mana, mu ma mu samu cin ruwan dimokuraɗiyya. Assalamu alaikum, ni ne Sule Musa sarkin tashan Gela. Da Allah muna roƙon gwamnati akan wannan titi ya taimaka mana da ya mana wannan titi, don muna da matsala sosai akan hanyar na wallahi. Don haka muna roƙon gwamnati dai ya taimaka mana ta yi mana wannan hanya. Muna roƙonsa don Allah don Annabi ya duba ya ga tausayin mu ya taimaka mana a yi mana geran hanyar nan. Kuma akwai ruwan da yake shigan gidaje ma har ila yau. Nan kan hanyar ba daɗi, motoci ko da suna son bi ma wahalan ya yi yawa, ramuka, gargada, tone-tonen hanya ya lalace, daga nan har Kwaja, daga nan har Chahuda, hanya ba kyau. Muna godiya da farin ciki saboda kasancewarku domin ku ziyarce mu da wannan hanyar nan. Muna fama da wannan hanya, gaskiya bayi da kyau. Idan mu ce za mu tafi wani wuri sai a yi mana caji da yawa saboda hanya ba kyau. Wani lokaci ma sai a ki, tun ba maka mun da muna kasuwanci za mu ɗauki dako sai a caje mu har 1,000 na taɓa biya daga kofar sarki zuwa nan tashan Gela, 1,000 na taɓa biya saboda kaya na ɗan, ba ma kaya ma da yawa ba. Wani lokaci ma ba za a zo ba ma, sai su ki zuwa, sai mun zo daga T-Junction mu sake nema kuma daga can zuwa nan ɗin kuma. Saboda haka a taimaka mana
manyan su dube mu da ido na rahama su taimaka mana a wannan hanyar namu da mu samu sauki na rayuwa. Ni ne Sani Buba, mazaunin Kocham. Ina zama a tashan Gela, security ne nake a tashan Gela. Hanya daga nan zuwa Gela ba kyau, daga TJ Show. Mashin don za ka hau daga kasuwa ka zuwa tashan Gela sai a karbi 200, wani 300 za a karba. Kayan don kana da shi ma ba za ka samu mashin da zai kawo ka ba. Da fatan gwamnati da hukumomin da abin ya shafa da wakilan da waɗannan al'umma suka tura domin su wakilce su kasance muryoyinsu za su dubi wannan lamari da fuskar basira su yi abin da ya dace. Saboda duk wanda ya san yankin Mubi ta fuskar kasuwanci ta yi shura, amma rashin ingancin hanya na kawo cikas